da kayi min abin da ban ji daɗin sa ba, kuma wannan ne ya ƙara tabbatar min da ake cewa dan adam butuli ne. Gaskiya ban ji daɗin sa ba. Wannan abin da yasa na ce dole sai na yi bidiyon nan na gaya wa duniya. Abin da a duniya aka fara shi kuma dole a nan za a kare shi. Wannan bawan Allah ina zaman na aka yi tagin dina aka ce ga wani nan masoyin sarkin waka ya kamata a hada shi da sarkin waka, ya zo daga Lagos a kafa. Ina zaman na aka yi tagin dina aka ce ga wani nan ya zo. Naga a matsayina wanda nake da kusanci da wannan bawan Allah, abin da ya kamata na yi tausayi yaban mutane da yawa suna so na hada shi da sarkin waka, amma duk ban dauke su na kai su wajen sarkin waka ba. Ya bani tausayi, ya zo daga wani gari, kuma ni na san idan ba a samu an yi magana da shi ba lallai a samu a zauna da sarkin waka ba. Na ga na yi iya bakin kokari na wanda zan iya, amma yanzu bawan Allah nan a nan kamfanin unguwa ta ce, kamfani na gidana a nan yake. Ya zo ya tara mun mutane yana cewa ni na hana shi ya yi magana da sarkin waka. Da abin da ka faɗa an gaya mun. Ka zo ka ce min ka kira ka a waya in hada ka da shi, nace ni kuma ba zan kira ka a waya in hada ka da shi ba. Menene zai yi maka? Duk abin da zai yi maka jiya kun tattauna da shi kun gama da shi. Ni ba zan kira ka a waya in hada ka da shi ba. Kace sai na hada ka da shi, nace ni ba zan hada ka da shi ba. Na zo na ce maka yaro na zai kai ka bakin tasha, ina da uzuri ba zan gama uzurinka. Kwana 3 kan na 4 na shafe ina yin uzurinka. Ba dan komai saboda ka zo daga wani gari na yi maka kokari ku haɗu da sarkin waka. Kwana 3 na shafe ina yin uzurinka. Na yi kokari jiya sai da na haɗa ku da sarkin waka, hankali na ya kwanta. Alhamdulillah, minti dai alhamdulillah. Ka zo ka ce min na kai ka tasha, na ce maka ni fa uzuri ina da shi ba, ina da sana'a. Ai sai na gama faɗa abin da yake bakina. Ina da sana'a, amma saboda ina so na haɗa ka da sarkin waka, kwana 3 na kashe uzuri na zo aka kama maka inda zaka zauna. Ka zo ka ce wa mutane an kama maka hotel din da sauro yake kama ka, wanda duk abin da ake ciki yanzu magana da nake yi ma, duk abin da kaga an yi maka ba sarkin waka bane, ni ne na yi maka wannan abin. Ni ne na yi maka abin da sarkin waka ya ce in cira a aljihuna in yi ma abin da ya kamata, in na gama tsaf sai na gaya masa abin da aka yi. Ka zo kana cewa mutane ban baka kuɗi ba, na ce zan baka 100,000 ne, kace min 200,000, wanda sarkin waka fa har yanzu fa kawai ni ya bawa dama fa. Na zo na dauke kai a matsayin ka na wanda ban san ka ba, duk abin da nake ganin zan yi ma na yi maka, amma yanzu ga abin da ka zo kana ce min. To wannan shine karo na karshe, ba zan ƙara shiga wani kes din wani ba, tunda ni nayi saboda Allah. Karshe ga abin da aka zo ana magana tare shi, ya tara mutane a kamfani na, a unguwata, a gidana, ya tara mutane saboda ya ce na cuce shi. To Allah ya ga abin da ne, kuma jama'a in kuna bibiya ta zan ga muku tun daga farko har ƙarshe. Ban ce ma cewa wai na tara ma mutane, na ce min kai nan fa a kamfani na kake, tun motsin ka sai an ga mu. A ganin ka nan gurin ba unguwa ta bace. Nan duk mutanen ka ne suke faɗan wannan maganganu, amma na rantse da ya Rasulullah babu abin da bude baki na fara. Duk mutanen ka ne suke maganganu, amma mene ni cewa nayi tun da dai har kace zan tafi, amma me wanda na zo gun shi a yakuri a haɗa da shi a waya ya san da tafiya na cewa na bar shi. A matsayin ka na mahaifina dole sai ka bani umarni nayi. A matsayin ka na wa'ina. Wai da wai ce maka akai wai bani da aikin yi ko bani da sana'a. Ni ban faɗa wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa nan da kake gani na rantsa da girman Allah. Ban samu kuɗi ba a wata ɗaya na samu miliyan 5. Idan aikin banza nake Allah ya tsina. Wannan kiran da yace nayi ba zan yi ba tunda ba mahaifina bane kai, ina da usuri. Kuma yanzu ka ƙara tabbatar min da cewa dan adam butule ne. Dan adam butule ne. Ni koma mene ni dai kaga dai tunda muka fara ni ban zagi kowa ba, kuma ban zage ka ba. Ni ma ban zagi wani ba, amma abin da zan gaya ma na karshe, ka tabbatar min da duniya, ka tabbatar min da cewa dan adam butuli ne. Yanzu abin da ne maka dan girman Allah biya na kai, ce maka akai biya na akai ne. Ni kaga dai kai saboda me ne maka abin da ne ma? Ka min ne saboda ka taimake ni da sarkin waka. Na yi maka wannan abin da me kace fe ni daga baya. Kuma ni ba abin da nake fe. To an gaya min abin da ka faɗa. Ka zo ka ce na kama maka hotel din da sauro yake kama ka. No, wannan a gaban ka ne muka baka, ce ma wannan a gaban ka ne. Ba a gabana ba, a nan gurin ka zo kana gaya musu. An turo min recording ɗinka kana cewa sarkin waka a yanzu haka ya dauka kana hotel na kawo ka bakin hanya na ajiye ka, wanda gidana na kai ka, na ce a kai ka cikin gidana wanda nake ji da shi. Recording ɗin da ba aka yi ba yana nan. Ni ne nake ɗaukowa aljuna nake bayarwa, sai na gama abin da nayi zan gaya wa sarki abin da nayi, saboda ya nuna min da cewa dan adam butuli ne, kuma ban ji daɗin abin da ya mun ba, kuma har duniya ta tashi duk wanda ya kuma kira na yace in haɗa shi da sarkin waka, na rantsa da girman Allah ya daddanna masa ashar, ba na zagi. To wannan ya ƙara tabbatar min da waye mutum duk inda kake da shi, yadda kai kokari ka tausaya masa, to shi kokarin sai tura ka rana. A lissafin sa ban da sana'a, ni aikin banza nake yi, ba zaman banza nake ba matsiyaci bane ni, ba neman kuɗi nake da wani ba, in rasa da wazan nemi kuɗi sai wannan. Ya zo ya tara mun mutane a kamfani na, yanzu abin da nake so da kai ka kirawo yan jaridunka, duk abin da kaga dama ka gaya musu, zaka tabbatar da cewa duk cikin da gaskiya buka ba ta huda shi. Kai yanzu a lissafin ka sarkin waka kuɗi ya biya ni, ya ɗauko kuɗi ya bani, ya ce na kawo ma. Yanzu maganar da kai kana ɗauka ban ji ta ba, a yanzu haka akwai turkolin ɗinta a wayata. To so kace na baka kaya ya mutsatsu, sarki ya ce a dinka ma sababbin kaya. Na dauko kaya a cikin kayan da nake ganin za su yi maka, saboda ni ba girman mu ɗaya da kai ba, na dauko kayan da nake ganin za su yi ma, na baka. Na dauko kaya guda biyu na bashi, ya ce na bashi kaya yana yawo a cikin su,
wanda ba sarkin waka bane yace da bashi, ni ne na ga dama na dauko kayan da nake ganin kananu ne a cikin kayana na dauko na bashi, ni ne niyya da kankin kaina, amma yazo ya ce sarkin waka ya ce na bai sabbin kaya, na bai tsofaffin kaya, sarkin waka ya ce na ajiye shi a hotel wanda kwanansa biyu a hotel, rana ta karshe kwana uku nan ranar da zai tafi na ajiye shi a gidana na hada shi da wannan yaron saboda ya dauke shi ya kai shi tasha da safe, ni ina da uzuri yau da safe ba zan ba, amma yazo ya tara mun mutane yazo yana cewa na cuce shi, to wannan shine a magana ta karshe.